Iya abin da kuka gan mu da shi, iya abin da muka tsira da shi kenan. Gaba ɗaya rayuwar mu ta dawo toka, ko ina ya kone. Wannan aika ce ta ɓata gari. Reda fa wata manufarsa yake so ya aiwatar, kuma baya son zaman mu a cikin wannan daji. Shi yasa ya turo mutane su suka sa wuta, aka gona daji tare da rayukan mu. Dan Adam yana tafiya. Dattijo Rama, me kake tona haka? Boye ta nake yi. Ai ita wannan ƙasar ce nake boye ta. Yayin da muka buƙaci abinci, ƙasar ce take bamu. Idan muka rasa ta ya kenan, wadancan azzaluma so suke sace ta. Mutum yana tafiya a doron ƙasa, mutum yana tafiya a doron ƙasa. Wata ran ƙasar ce za ta danna mutum. Kowa ya san wannan, kasancewar yanzu ya ƙone. Cikin sauƙi gwamnati za ta sallama masa, shi kuma ya aikin haƙonsa. Kowane tarkace ya faɗa abin da zai faɗa, ni ban damu ba, domin ni da abar bauta kawai ne imani, domin kowace shekara sai na shagalin kwana 9 da ake yi na girmama abar bauta. 'Yan jarida ya kuma kuka yi ca a kaina, ga shagali ana yi ba za ku je ku ɗauka ba? Asali mu ne shugabannin wannan waje, a dadin hakon da ake mu muke ba da kwangila, to amma da ya kasance bamu da magada, Redaffa sai ya kwace komi da ƙarfi, yanzu sai dai ƙarshen wata ya dinga turo min da wani abu. Gaba ɗaya ruwan gun ya gurɓace, ƙasar gun kanta ta gurɓace, mutane ba ƙoshin lafiya, iskar ƙarfe kawai suke ta shaƙa. Wani hali za su shiga? Bincike? Su yi binciken su mana. Kun ga ni mutum ne mai gaskiya, har kalla ta bisa ka'ida nake yin ta. Mutum ne wanda yake gauraya siyasa da kasuwancinsa da kuma yawan harkalla. Yana gudanar da wata karamar harkalla tare da wani mutum wanda aka fi sani da suna Chakravarti. A cikin shekaru 15 ya samu kuɗi har miliyan 100,000. Miliyan 100,000. Sifilai har 12, sifili ɗaya bayan ɗaya har guda 12. Ita kalma ta rashin adalci kalma ce wacce ta fita adalci girma. Wannan shi yasa rashin adalci ke nasara. Kowa ya san wannan. Me hujja? Yar magana kenan. Rashawa. Rashawa sun kona komai. San kai. Ku Duryodhana da Sasana Karna da Shakuni. Kai! Ita uwa ƙasa wacce ta kasance nagartacciyar uwa ce da ta rungumi kowa da kowa da yake raye, ita ce kuke ƙoƙarin za ku yi ƙarfa-ƙarfa domin mulkata, to ku ajiye wannan faɗar naku ko kuma zan yi mata yayyafin bangajiya da tausasawa ba da ruwa ba sai da jininku ko miyagun tattirai. Abrimanya, kai ƙaramin yaro ne da ba ruwanka kuma baka san komai ba, to ina so ka sani wannan san ba wasa bane yaro. Ko da a ce duka runduna ta duniyoyi 14 za su haɗa kan wannan rundunar, to ku sani lallai ba abin da za su iya yi ga wannan runduna ɗaya ta Durona. Rundunar Durona. Shin wannan ita ce dabarar yakin ku tarfa matashi shi kadai ta hanyar rusa mishi keken dokin shi? Wannan ita ce tarbiyar da malamin ku ya muku? A gurin asararre wannan wai cin amana ce. Sannan kuma a gurin mai nasara wannan tsari ne na yaƙi. Na rantse da mahaifiyata, kuma na yi rantsuwa iya rantsuwa da wannan ƙasar da makamina da kuma ɗigon nasarar da yake goshina. Har izuwa lokacin da ɗigon jinina na ƙarshe zai ɗigo, har in samu kaina mai tarayya da ƙasa, lalle zan ci gaba da faɗa. Baka san labule bai gama sauka ba? Ke kauce. Laifi na ne ma da na tsaya nake masa magana. Kai kada ku daga labulen nan tukunna. Wayyo Allah. Me ya samu mijina? Ina mijina ya shiga. Ba zan iya da wannan gashin baki da gemu ba, nan gaba zan sauya fita. To sauya mantana so kake yan kaɗan da suke zuwa masu Kai daina ni ma zuwa. fa yana da masoya, ka gane? Kai, a yau kuma me ya same ka? Haka aka tsara zaka gabatar da maganganunka? Iya hakan shaida ce da wannan mutanen. Kai na da Haba ke ka. kaka. To sai yi ya. Yanzu yanda ya wata da bangaren sa kaga alamun armashi a ciki? Maza, yanzu ka maimaita bangaren nan na uwa ƙasa. Bayar da tallafi da kuma kariya ga miliyoyin rayuka. Yadda ka yi shi a can nake so na ji ka yi shi a nan. Ba wai bacin ranka kawai ake so a gani ba. Bukata ake a ji ka sale. A ji muryarka tana karkarwa. A gabatar da magana irin wannan akwai sama sannan akwai ƙasa. Ni kuma a rayuwata kullun ƙasa nake gani har yau ban ga sama ba. Wannan gardama taka ta shashanci ta hau min kai. Me yasa ka ɗauki wannan dandalin wasan nama a matsayin abu mara daraja? Wa ke buƙatar wannan dandalin kaka? Wanda 'yan wasa ma duk sun fi 'yan kallo yawa.
jirgin ƙasa bai fasa tafiya ko da a ce fasinja ɗaya ne a ciki. Dandalin wasa ma haka zai yi wasa, dole ya yi wasa. Wa kenan zai karu da hakan? Halo? Dan uwa, takardu da stamfi da kake bukata suna na a shirye. Littafi fa na cikin banki da sauran muhimman takardu. Komai na a shirye, ka zo da mutanen ka, ina bukatar sa hannun kowa. To shikenan, nan da awa ɗaya zan zo da mutum 2. Littafin ceki na banki kuma da muhimman takardu? Kaka makaranta na samu a America. Za su biya min rabin kuɗin karatu. Idan na isa can na san ta yadda zan ji da kaina. Amma saboda Allah ta za ka yanke hukunci akan abu irin wannan ba tare da ka sanar da ni ba? Na fi so sai komai ya kammala na gaya ma. Ba zan iya ci gaba da wannan wasa ba. Ba ni guri. Sauri ka je. Miko yawa. Je ka. Gawa me yake kokarin yi ne? Maza ku daga maza. Kai wuta. Kai waye kai Da kyau Karna. Shin kai ne Karna? Ka bar wannan tsafa-tsafan naka yaro. Kai ni ba yaro bane, ni sarki ne. Ni ɗa ne ga babban jarumi kuma babban sadauki wato Bima. Barazana ne shi ga kowa da yake doron ƙasar nan. Ni ne Gatot Gacha. Karna! Ba wani buƙatar ƙara ɓata lokaci, ya amfani da kibiyanka mai ƙarfi. Haba dai, wannan na tanadinsa don Arjuna ne. Wannan umarni nake baka. Na gode Karna. Kai yaro! Kai, ni sarki ne, ni ba yaro bane. Ku ji ku sani cewa ni ne yariman Fandaba wanda yake mulkar wannan duniya, kuma yana so ku waye da cewar ni ne magaji ga jarumtar shaidanu. Ni zagakuri ne a yaƙi, tsafi, tsubu da kuma iya amfani da makami. Ku sani ku shaida kuma ku tabbatar da cewa ni jarumi ne wanda zai iya mulkar wannan duniya ba tare da shakka ko tsoron wani maki a doron ƙasa ba. Amma duk da cewa ni jarumi ne, an yi min asarar baiwa ta musamman. Duk da ina da mahaifiyata ta yi rayuwa kadai. Na sanar da duniya wace ce mahaifiyata, na samu ɗaukaka ta har abada. Wayo uwa ƙasa, wayo uwar uwaye. Lokaci yayi da zan koma ga mahaifarki mai tsarki, mai da ni cikinki mahaifiya. Yawa, to an gama kenan. Tashi. Kai, miƙo min wayata. Yaro na. Kai, jadda kai wasa mai kyau dan nan. Yalla bai. Kai amma dai Allah ya albarkaci shekarunka. Zan zo nan minti 30. Ina fatan kai rayuwarka a matsayin dan wasa. Haba dai dan wasa. Ne wannan banzan rayuwar? Kai. Dan wasan me? Hello? Haba yaro. Haba. Ya kace wani magana America. Ni da nake so na kai ka bikin gidan wasa na Bellari. Ni da nake so na gwada bujirowar babban sadauki. Kuma ta hanyar ka nake so na gwada wa mutane. Kaka, me yasa muke buƙatar wannan dandalin da waɗannan labaran? Tun mun cika rayuwarmu da liƙe-liƙen fuska. Ba zan iya jura haka ba. Kaka, yanzu lokacin damuwa ne da buƙatun rayuwa. Haka na nufin gina rayuwarka. Me? Kamar ya mutane su gina rayuwarsu. Da a ce haka ya tafi da tunaninsa. Kai din nan da har yanzu kana matsayin maraya a can Billari. Dan uwa ka yi shiru. To yaya me aibi a ciki? Kada ga manta. Da kana can wani kwararo ya dauko ka yare ne ka. Ya sa ka a makaranta har ka samu ilimi. Na sani, amma fa ban karanta fasaha da na dinga buya a bayan labule ba. Ba dan kaina kawai nake so na je America ba. Dan kowa nake so na je. Kaka, dole mu dinga sauyawa tare da lokaci. To ita fasaha lokacin kanshi take sauyawa. Shikenan ni duk wannan magana ta ishan. Ka je kai duk abin da ranka yake so. Wai ni ne zai zo yana koya ma wani darasi. Akan me zaka dinga tilasta mutane muradinka? Dukkan mu kowa na da muradinsa. Ai muradi kace. Muradi da ke kunshi a tunaninka. Wannan kuma fasaha ce. Ka farka. Sam kada ka dauki fasaha a matsayin hanyar cin abinci, ka gane ko? Yana koya ma yadda zaka rayu ne. Kai ban wuri. Da alamun sirrinka na Amurka ya bayyana. Kawu, tafi yana da daɗin ji, amma ba shi zai ba mu abinci ba. Wancan tsohon ya kasa fahimtar haka. Ko ma dai menene kasa dai bai ji daɗi ba. Dama zai ji haka a yanzu, amma zuwa safiya zai fahimci komi. Yawwa, Dala yana da wani aiki, ina so mu tafi tare da ku. Ina kenan? Da ku abin hawa. Suwa ina kenan? Ne ka ji ya faɗa min ne? Na ɗauka ni zai faɗa min. Kalalla. To ka zo mana, ba dai visa ka ce ba, ai ko ba fasfo za ka samu visa. Nan ina ne da kujerar zama ɗaya ce? Yawwa, ku dan zauna ko? Kai, dattijo,
miƙo min kundin wannan yaron. Kai, wannan barin fa sanye da riga da wando. Murti mai kolo-kolo kenan, mutum mai basira, ba tare da ko sisi ba sai ya saka samu kanka a Chicago. To na so na gane haka. Duba ka gani ko akwai littafin ceki da muhimman takardu a ciki. Me kuma wannan? Sai ka nuna kana da wata kadara anan kafin a barka ka je Amerika. Mutum da wadatarsa me zai kai shi Amerika? Kaddara kenan. Zaka ga mabukaci ya rasa dama, shi kuma wanda bai bukata sai ka ga damar ta samu. Kawo idan kaddara ta ki mana ai mu sai mu yi wa kanmu. To me zami? Ga wannan ko Allah sai ka sa hannu akai. In sa hannu? Kai me kake nufi ne ma kake karaba ni da duk wata kadara ta? Kana da wasu kadarori ne? Mana muna da kayan kwalliya, gashin baki da gemin ƙarya. Da harba kibiyoyi sannan kuma da tashi sama. Kibiyoyi da sanduna ma. Shiru da Allah. Wannan wani irin zubar da aji ne kawo? Wani zubar da aji ba haka bane? Gashi. Ina so su sa hannu sannan ka haɗa min da hotunan su. To, kuna da hotuna? Amma a ɗakin gunki Hanuman na ɗauka zai yi? Kana da kyamara a wayar ka? Ina da ita. Gata. Kawo yi murmushi. Yawa kai ma. Ya labe gashi ta fita da shi ta na'ura. Na'ura za ta iya wannan ne? To wani adi shine kwalokwalon. Na gane haka. Ka duba, akwai takardun fili a ciki. Duk da hannu aka rubuta su, ku yi magana wancan dattijon ya yi muku. Dattijo, ka rubuta mishi wannan takardu. Zai rubuta amma sai kun bada 100. Kai, to ka bani 50, ni sai ne sauran duka. Haba, rubutun ai sai ya biyu. Ka bar shi ya rubuta mana, kada ka zama mai gaggawa. Ni kuma abu rubutun nan ko Kamal Hassan ba zai gwada mun komai ba. Jiya da baka zo gida ba sai na dauka ma America ka tafi. To ai zuwa ma nayi mu tafi tare da ke. To ai sai mu me na watsa ruwa. Kai, ai da cikin yan wasanni ne gwani. Ina nufin kai. Ni ne da wajen karkashin fanka bari na riga ka zuwa ma. Ya dai, jiya da dare ina ka shiga ne? A America na je mana. Ku ci gaba da wakan ku ƴan mata. Kaka, matsa. Kaka dan matsa mana. Kaka? Kaka? Kai, shi fa Amerika yake so ya tafi. Kai ba za ka iya zuwa ba, ni ma haka. Kawai ina gwara mu rabu. Ina zuwa, bari in faɗa muku. Jaji da garaja mundiri ne ya kira ni. Yana nema da mu haɗe da 'yan wasansa. Idan kun daidaita tsakaninku ni kuma na wuce raja mundiri kawai. Kina nufin ba kya son Surabi? Wato, tsawon zamani 7 kenan Surabi yana ba mu rayuwa. Kwarai, ya ga ɗanbin shekaru. Yanzu shi ma ya tsufa kaman ke da ƙyar yake tsayuwa. Ya tsufa ma kake cewa tsabar butulci. Masu sai da mahaifiyarsu domin jin daɗin duniya. Ashe za ka iya amfani da mahaifiyarka da al'ummarka domin buƙatar raɗin kanka. Kada ke shi mama. Kada ke shi da zai tafi Amerika mu bana za mu a ƙofar gidan kallon Sirabi. Shi za ka daka. Shi ne silan mutuwar shugabanmu kada ke shi mana. Dan Allah kada mu yi faɗa a tsakaninmu. Hakan zai hana shugabanmu hutawa. Wayo, kaico. Abokina kai haƙuri na ya babatu cikin fushi. Mutuwa ya tsakani da Allah ya muka iya. Ya zama laifi mu ci gashin kanmu. Kawu. Kowa yana rarraba komai. Amma kowa zai raba wannan? Ya ce yana so a zubar da tokansa a can ƙauyensu kuma kai yake so ka zubar. Annayenka yake so su yi wannan aiki. Yaro, wannan mutumi ya baka nagartacciyar rayuwa. Kai kuma ka saka mushi ta hanyar bashi mutuwa. Ina an samu fanshewa. Ya roƙe ka kai wannan wasan na ƙarshe. Kwatance na zamanin da, wannan abin da kake gani labari. Labarin Bagawatha haske ne daga cikin hasken rayuwar gaske. Abin da ke faruwa wasa ne na sadauki. Labari ne kuma na jarumta. Wato marigayi dattijo ya so ya ga ka hau matsayin shugaba Krishna ne.
matukar so da girmama bikin gidan wasa na Bellari. Domin a garinsu ne kuma kowace shekara ana gayyatarsa amma bai taba zuwa ba. Ban san me yasa ba. Amma sai gashi wannan wasan a can kadai yake so a yi shi kuma kai yake so ka hau wancan matsayi. Dan Allah ka daure wannan so daidai kai. Kai, aka san ba zai faru ba. Ni Raja Mandiri zan tafi. Ko ba komai ka zubar da dokar shi sai ka tafiyar ka. Kai, haka bai yi ba kawai kai tafiyar ka can America. Gaya masa. Mu rabu kamar yadda kowa yake so. Amma kafin mu yi haka, lallai mu yi wannan wasan a Na jira, ka yi bakuwa. Daga shekarar 1969, ahalinmu sun kasance suna haƙon ma'adanai bisa ka'ida. Daga nan ne, aka kwace fili mai girman hekta 21,000 bayan an kashe mahaifina. Yadda kake da tarin masaniya haka, me zai hana ka shigar da ƙara akan Reda Pato? Ni sheke shi zan yi, shi ƙwayar cuta ne ga turbaya, saboda haka ita ce za ta haɗiye shi. Kashe Reda Pa shine kaɗai mafita? Mu 'yan jarida za mu iya tona asirinsa. Ta yaya? Akwai tashoshi guda 665 a duk fadin India, wanda a cikinsu guda 400 duk na labarai ne. Yadda ƙasarmu take da fifikon yawan tashoshi, haka take da fifiko a fagen rashawa. Za ka ga mu daban ne, za mu tona asirinsa. To idan Reda Pa ya baku miliyan 10 fa? Za mu ɗauka sannan kuma mu haska shi. Idan ya baku miliyan 100 fa? Miliyan 1000 fa? Dama haska labarai farashi gare shi ko ba haka ba? Da fa nan gurin akwai wani kududdufi. A nan yake ba. Babban malami nan ne gangan Makonero ko ba haka ba? Kware kuwa nan ne. Amma dai da anan akwai wani kududdufi ko? Daga ina kuke ne? Daga Hyderabad. Oh. Amma kakana dan nan ne. Surabi Subramanian. Dan wasan dandalin nan ko? Kwarai. Ayya. Ai kwanan nan ma ya rasu. Ayya. Dama mun zo nan mu zuba tokar shi ne ma. Ana aka zuba tokar a bar bautar kududdufi. To wannan tokar ya zame da ita? Ku zuba ta a cikin kogin Tungabadara. Idan kuka yi haka ruhinsa zai samu kwanciya. To sai an jima. Yawa sai an jima ko. Sauka lafiya. Kaga kenan idan mun gama wasan mu sai mu ƙara kwana ɗaya domin mu samu mu zuba wannan tokar a cikin kogi. Hakan yayi ba? To ba. Malami su suwaye. Wato wannan babban dan wasan dandalin ne Subramanian. Ya rasu kwanan nan. Subramanian. Kwarai. Tare da shi fa akwai. Ganesha! Na'am. Ka dakatar da waccan motar. Kai gudu maza maza. Isauri ka je ka dakatar da su. Kai ku dakata, ku dakata. Ka bi su. Ku tsaya, ana muku magana ku dakata. Ku dakata, ana sai da ku tsaya. Dan Allah ku tsaya, ku tsaya. Ku dakata, ku dakata. Anjima. Kashanci da yake yi fa. Ni ma da lokacin ina yaro haka nake bin motoci idan NTR da ANR suka zo wucewa. Sai anjima. Yau gashi an waye gari yara ni suke bi. Ban san yadda aka yi ba. Amma ai na san cewa ba ku dauka zan kawo wannan matsayin ba ko ba haka ba. A ina? To ai bayani za ku yi ba ihu ba. Halo? Kai, ina fa ganin yau ba za a yi wasan nan ba. Ga ta dai anan tana ta mana rikici, kuma dai ni zan hau bangaren ta ne. Ban san komai ba yalla bai. Matashiya kawai suke bamu da wannan kadai muke aiki. Wace ba ku matashiyar? Wata jarida ce mai bada bayani ga cibiyar bincike. Wace ce jaridar? Mai gidan mu baya taba yadda da kowa. Abin da na sani kawai ita mace ce. Yalla bai dan Allah ku kyale ni. Na yi alƙawarin zan bar aikin ma yalla bai. Kai, za ka iya barin rayuwarka ma? Yalla bai dan Allah ina da yara fa. Kuma ina da ya mace yalla bai dan Allah. Da ka san da haka tun farko da gidan kula da yara ka je ka bude. Me ya kai ka shiga har kallata? Ga irin. Yalla bai dan Allah yara na nasu zama rayu. Yalla bai dan Allah. Ku bincike gaba ɗaya yankin nan. Lallai ina neman wannan 'yan jarida zan sheke ta. A jarida sun yi rubutu akan bikin gidan wasa na Bellare. Shin ka karanta? Yi daga sai za a yi bikin. Wa ya dauki nauyin bikin ne? Reda Pa ne. Ai ko shekara yana daukan nauyin bikin. Hello, kaka ina jinki. Wani suna zan rubuta ne? Akila. Kaka ya Wancan lokacin ma fa shi muka sa. To shikenan. Subbalakshmi. Subbalakshmi kuma? Sunan kakata kenan. Rubuta. Raja Mandiri Rajaji. A shirye yake biya 2000. Ni fa ba a biya ni ba zan yi wasa ba. Ni fa ki faɗa musu ba zan aure ɗansu ba. Hancinsa ne bai min ba.
Ni yar wasa fim ce, ba zan yi wasa ƙasa da 1000 ba. Yar fim? Wani fim? Ka kalli fim ɗin Sirira Marajam? Wasu tagwaye ne suka zo a yau da suka rera wata waka. Mutane suka taru suna sauraron wannan waka. Ni ce ta 5 a layi na 4 cikin wa'annan 'yan kallon. Au. Kaka? Kai yana kuna wani jin mamaki, To ai sunanki ne da bai bayyana a jarida ba. Kai ɗin nan. To me zai hana bayan Balakrishna na Yantara da saura? To daga nan ne fa sai ga sunanta yayi wa nasu wutsiya. Tana cikin su. A na ɗauka hoto ne ai. Wannan ai daban ne. Waya. Ya na ji kuma kin yi shiru. Wato kaka, yanzu na ga wani mutum. Me kira ta sadauki ina gaya miki. Wannan fa shine wasan mu na ƙarshe. Wato kaka ina gaya miki kyakkyawa ne shi. Gashi dogo ne shi. Ga manyan idanuwa, ga hasken fata, son kowa ne shi. Magana ce mai sauki. kaka? Me kika kasa fahimta a Dole ciki? ki so shi. To wai me matsala ne ana ta gaba ana baya iye? Ka jira zan shirya komi. Me kuma za ka wani shirya? Ma da kike ne? To kaka sai an jima, ni zan tafi. Sai an jima. Ke kin san cewa zan iya samun wata kyakkyawa da rufi 2000 kawai? Me? Shin za ka samu wacce ta birat na fat na kyau ne? To sai ai mu gani. A wannan shi ma yafi sauki. Wacce tafi ke zan iya samun ta a rufi 2000. To ai sai mu gani. Ai na za ka samu wacce tafi ni. Ai ko ni nan sai na fiki kyau idan na sanya sari. Me? Kai din? Ama gon banza da kai? Kai kuma me kake wani binta da kallo? Ko za ka mata magana ne? In ka isa ka yi mata. Sannu? Yau da daddare ba abin da kike? Me? Kai? Kina ji ba nace da Allah zan baki 2000. Me kake cewa ne wai? Wai dama da gasken daman zaka tambaye ta ne? Ai wannan akwai kyakkyawa. Wato ta burge ka. Amince maka ne ko kuma kusa ta san bada maka? Waye kai? Waye kai? Na ce waye kai? Waye kai? Sunan shi Ashowk dan wasan kamfanin mu ne. Shi sabo ne? Ko me ka gani sanye da kayan mata sai ka bi shi? Kai dan wasa ne ko kuma dan soyayya? Wato yalla. Shiru. Kar ka ce komai. Rufe min baki. Yanzu gaba dai harkar wasa sai lalacewa take saboda ire-iren ku. Kwanan nan fita program yayin da take aiwatar da babin cire kayan na wasan Draupadi. Kawai fanda ba shi ma an tawo dole sai an cire kayan tare da shi. Wannan fa. Sunan shi Rampam ne. Ba Rampam bane sunana. Sunana Rangastala Pandit. Ranka shi dade, sanya mun albarka. Allah shi miki albarka. Gaskiya kin haɓaka sosai fa. Kai ma ka zo ka kwashi albarka. Ka taba gabafuwa na. Zan dawo da kai kamar ni. Wannan ya cika iya yi. Na kafa 6 da rabi ne, to ya kenan idan har na dawo kamar kai din nan. Kai, mi ta nan. Har ni kake wani tsokana wai akan ni gajere ne? To ba tsayi na ba. Zan gwana maka nauyi na. Daga nan sai mu tantance waye gwagwa tsakanin ni da kai. Yawa, isauri ka shigo da Allah. Kai, ba shiga na bane yanzu? Da kana wakar wa kake ta kallo. Yawa barin ina yake ne shi wannan jarumin da aka haife shi domin gyara. Ga Ashowk din fa a can. Na ce ba? Na nemi ki fito a matsayin gimbiya ne a wasan mu, ke kuma baki fahimce ni ba. Sai kike tunanin wani abu daban. Tunanin me ne to? Gaskiya kike son faɗa ko kuma ƙarya ya ke gimbiya? Ina burge ki, wannan magana gaskiya ce. Ba na burge ki, wannan magana kuma ƙarya ce. Me? Sunana Ashowk, ke ya sunanki? Baba. Ni mana, kai za ka sake fitowa, ka so da wani. Ki kalli wasan har zuwa ƙarshe. Tashin na ƙarshen za ta burge ki. Kin ji? Kai sauri mana. Girmamawa ga abar bauta fatar bayarabe. Kali, gunkiya mahakali, uwar ƙasa, muna miki jinjina, muna miki gaisuwa, ya ke gunkiya. Nan ina ta jira. Kana ina ne? Yalla bai na ce ba, na san zubar manyan wanda yake tare da kamfanin Surabi. A da ya tafi da wani kankanin yaro. Yi addu'a ga gunkiya, sannan da risinawa a gaban uwa. Uwa, ina so gimbiya ta aure ni. Jinjina ga Fatala Bayrabi. Jinjina. Jinjina ga Fatala Bayrabi. Jinjina ga Fatala Bayrabi. Risinawa ba fa ita ce wannan juyawar da kake yi ba yaro. Babban malami yanzu hakan da nake ba wai risinawa ba ne? Ina. To ai ban iya ba, ko zaka gwada min yadda zan yi? Kai dai wannan yaro da rigima kake. To, risinawa yana nufin ka kwanta a ƙasa, ka yi addu'a ga uwa mai tsarki. Jinjina ga Fatala Bayrabi. Asho, gare da fa ya zo. Saboda haka wannan wasan naku, ku yi masa ku dawo da shi daga farko.
Kai baka ji bane? Aka ce Red Fa ya zo. Ku sako tun daga farko. Ina. Kakana ya taba gaya min cewa tafiyar wasa kamar tafiyar jirgin ƙasa ne. Shi kuma jirgin ƙasa muddin ya fara tafiya baya dawowa baya. Kai ba kowa bane face dan wasa. Shine zaka yi mana maganar banza? Duk wannan din waye ya shirya? Baka san miliyoyi ya kashe ba? Kake zancen iska? Kai. Sam kada ku tozarta 'yan wasa. Kuskure na ne. Nan gaba zan zo akan lokaci. Ci gaba da wasanka. Wannan mutumin fa da kake gani ƙarshen tantiri ne, kuma wannan fadamar ta gangan madin nan shine yasa aka zuƙe ta. Lallai kai jarumi ne yaro, kai jarumi ne. Nace ba. Kai ma kanka ka kasance jarumin matsafi. Gabariya. Domin bayanin ka ya fito an ji a amsa. Jinjina ga fatala bai rabi. Jinjina. Barka dai sannunku. Amma ya labe mai saka dakatar da ni. Wato ba na son wani tashin hankali ne a nan gurin. So nake hankalin kowa ya zama yana kansu. Ta yadda za mu samu mu ma mai da hankali akan aikinmu. Lallai wannan 'yan jaridar ina so a nemo ta. Yalla bai dan Allah ka kara min kwana 2. Kwarar ki bar nan gurin fa. Jikina yana bani akwai hadari. Wata masaniya mai mahimmanci nake jira yalla bai. Jami'ina wanda nake sawa yana karban masaniya daga hannun ki yana aiki da su. Tun da safe ba a san inda yake ba. Ko ma da yaya nake kula. Na sani yalla bai. Nagode. Ke da mai gida ne? Abin da yayi bai gaya mishi wajen tana shi da mu kuma yanzu zamu zo mu gaya mishi. Kin ga abar maganar nan. Dan bai taɓa nuna damuwa bisa rashin iyayen shi ba, ko sunayensu bai taɓa tambaya ba. Ya za ki taso da wannan maganar yanzu? Saboda mahaifarsa an ruguza ta dawo kura. Gaba ɗaya tarihin asalinsa zai dawo binnan ne. Baya cikin yanayin da zai damu da duk wannan. A matsayin ki zai je America. In kika ce ma za ki bashi labarin tarihinsa, watsi zai da maganar kawai. Kai me matsalar ne? Kai, wai me yasa kowa yake da saibi a nan wajen ne? Ko shi wannan ma ina ya shiga oho? Kai, ina kuma za ka? Ga yaron nan, ki gan shi sai ki tafiyar ki kawai jogan ma. Wannan matar ta yawa ga kanka faɗin sani. Allah sarki ɗan nan. Allah ya albarkace ka da tsawon rayuwa. Ka ji yaron nan. To baba sai an jima. Wasan ka gaskiya yayi kyau. Ko zan iya samun lambar wayar ka? Ga wandan ka na kawo ma. Wai tana buƙatar lambar ka. Yawa wai nace ba lambar waya ta ita ce. Ba lambar wayar ka ba, lambar wayar sa nace. Ke, kina nufin mu ba mutane bane? Ku ce ku dole dogaye farare kyawawa kuke so? Gaskiya matan nan sam ba su da imani. Wata yarinya ta zo kallon wasan mu. Kai, ni ina magana akan ta, kai kana magana akan wata? Kai, dala cire wannan gashin bakin naka, da alamun wannan yarinya ce. Shani ina rawa lokacin da nake ne. Yawwa, wannan shine magana akan mai gida. Ɗayan da ya ba mu same shi ba. Kaya lokacin da nake ne sha. Ba ku dawo da wasan farko ware da fa ba ku. Yo to ai jirgin kasa kafin ya fara tafiya ake hawan shi. Ka taba ganin ya tafiya dawo? Ba zai dawo ba. Ba zai dawo ba. Ko da da fa ne ko ma waye ba zai dawo ba. In ban da kai hamago ne wake dukan bagage. Waye shi? Wake nan. Ashowk din mu wai. Lallai idan ya zo. Dukan mu zai yi. Dukan ku. Ya za ka ji karan algaitu har guda 60. A ce a busa su da kara a lokaci guda. To haka karar mazgarsa za ta kasance domin za ka sha su burbada zinan ne. Kai ni za ka lankwasa wa harshe? To ba harshe na ba ne, duk abin da na gana ma dan yi. Maganar da na miki ɗazu da rana ina so nake fito a wasanmu ba ki fahimce ni ba. Ki daina magana ta abin da nake nufi kenan. Kai abokina jimana. Kawu. Ina asibiti mafi kusa. A layin da yake gaban wancan akwai wani asibiti. Yallaɓai, ina can ina ta jiran ka a ɗakin haskawa. Can wurin da haɗari. Ka samu wani ƙwaƙƙwaran bayani akan Chakravarti? A'a da fika, amma na samu wasu bayanan. Kafin yanzu batun haƙa kutsa kawai muka sani. Kaɗan kenan daga ciki. Lalle da akwai wani abu da mu sani ba, tattare da wannan haƙa.
wanda Reda Park ke aiwatarwa. Me kake nufi? Misali filin renakan Magad yana da fadin eka 200 a ida ya kama da aikin haƙar gaske. Amma a zahiri cikin ƙarƙashin ƙasa ake aikin haƙar. Sun yi tono mai fadin eka 4,000 haƙar tasu hatta kai ƙarƙashin gidaje, ƙauyuka da gonaki sun fafake ƙarƙashin ƙasar. Kin ga ƙasar wajen za ta mutu, shi kuma Reda Park zai samu turbayarsa. Shirya zuwa karfe 8. Ba za na ba. Me? Ban da matsala akan da shiri. Ni dai sa rayuwata a cikin hadari ne, san ba zan iya ba. Ni dai dan Allah zan koma. Alex saura fa kaɗan mai nasara. Sai an jima. Yalla mai nazo ne shigar da ƙara. Me faru? Wani ne ya yanke wa abokin aiki na harshe. Yaushe? Kai kuma waye anan? Matsalar inshora ce ta yar aikin gida. Kai ka ji da su yadda ya kamata. Kai ba kai ne wani dan wasan ba? Ni ne. Ashowk mai digiri a kimiyya. Ya iya magana. Ƙwararren dan wasa. Shin baka gan shi ba lokacin yana magana wa Reda fa? Gaya masa. Ina jin ka. Abokin aiki na aka yanke wa harshe. Na samu labari. Ina ga bai iya harshen nashi bane. Yalla bai. Ina nufin ya sha giya ya bugu, ya kifi da fuskarsa, mai yiwa lokacin yana gwalo ne ma. Sai haƙoransa suka datse harshen nasa. Ba haka ne faru ba yalla bai. Wuka aka sa aka yanke. Kai ka gani da idanka? A'a yalla bai. Harshe baya da kashi, shi yasa ya kamata a dinga taka tsantsan da shi. Dole ne mutum ya kula. Yanzu kaga baya bukatar harshen. Ka ce masa ya farin ciki, je ka. Wannan magana taka bata dace da ta dan sanda ba. Ƙara na kawo ya kamata a karba. Kai Murti, kai zaka karɓi wannan ƙarar tasa? Kaga ba zai karba ba. Me yasa? Shi din dan uwanka ne? Dan uwan jini ne ko kuma na gado? Kai, shi ne kawalinka ko kai ne nasa iya? Kai, ni kake kira kawali? Ni ne zaka kai wannan maganar ban san iya? Allah bai san ka kowaye bane, ya haƙuri. Lalle ka iya bakinka. Nan ba dandali bane, caji office ne. Sai me? Ka zo nan ne kai wasa a baka sadaka. To maza ka karɓi kuɗin ka bar nan. In dai karɓan kuɗi ne sai kai. Allah bai. Kai ka mi sanin ka ga magana haka ne. Kai, baka san da wa kake ja bane? Reda Park ne. Shine yanke masa harshe? Kai, dan ma wannan ne shi yasa yanke masa harshe. Da Reda Park ne wuyansa zai yanke. Gaya masa ko ma waye haka ya nuna kana tsoronsa. Abu ɗaya nake so ka yi. Ka bar aikin ɗan sanda ka je ka dinga wanke masa banɗaki. Kai, ban yi laifin komai ba, haka kawai suka ƙi karɓan ƙarata. An ƙi karɓan ƙarata ka. Ba zan bari ka shiga ofishin nan ba. Ka je ka yi duk abin da za ka yi. Tabi. Kamanya ka tabi. Ni kuma wannan mutumin sai na samu shi kuma sai na yanke masa harshe. Je kaman in ya shege ka aiki ka jawo kanka. Mani haka suka yanke mishi harshe. Kaga ko kana da harshe mai da kanka zaka kamar bebe har zuwa lokacin da za a gama wannan shagalin na kwana 9. Ka nisanci duk wani rikici kuma ka bar gari. Ka gane? Sai an jima. Dakata, ka ce wa Ratana Praba ta zo nan malami yana jiranta? Malamin wa? Malamin Ratana Praba. A jiya da daddare na kalli wasanka. A kallon minti ɗaya kawai na iya. Mutane suna ta tafi? Kai kuma ka ɗauka birki suka ke ko? Kai baka sani ba shi sauro suke ta kashewa. Kuma a cikin nau'o'in shauƙi 9, 7 kai kai amfani da su. Me yasa? Mai yiwa biyun sun zube a wani gune. Raina ma hankali kake? To ai kenan. Kai dutse ne mai kyau. Domin yin fasali mai kyau kana buƙatar ƙwararren masassaƙi. Ka fara ka taɓa ƙafafuwa na? Ka sa ganyen zogala a hannuna sai in sassaka ka gane. Ramfam. So nawa zan gaya muku cewa ba ramfam bane sunana? Me yasa ba ku ganewa ne? Ba ku iya magana ba. Komai ya fito bakin ku sai ku da su burburo shi ta kakakakakaka. Dama fa ina cikin yanayi mara daɗi wanda zan iya masgar duk wanda na haɗe da shi. To kai ka isa ka suburbade ne? Wannan babban jarumin zaka suburbada? Ka isa ka suburbada ne? Na sani dama. Baka bukatar masassaƙi. Kawu, ɗazu 'yan daba suka zo. Waye har yaje gurin 'yan sanda? Ba ku ji daɗin yanke harshen da ne ba ne? Shi ne har yanzu kuke zaune a nan? Sai na yanke harshen kowa nan ɗaya bayan ɗaya. Haka ya kamata kai magana. Ke, na kike so na fara yankewa? Ba ka jin kunyar tozar da mace? Babban yayi haba dakata mana. Ai ba haka ya dace a yi magana da mace ba. Kai, kana son yanke ma wuya ne? Duk ɗan wasan da ya cika surutu abin da ya dace da shi kenan. Kai farin ciki na barka a raye.
Wannan kuma me? Da Allah ya haƙuri da Allah ya haƙuri. Allah ka baki. Wannan tokar dan uwana ce. Toka. A wurinka wannan bai wuce toka ba. Amma mu kuma nauyi ne a wajenmu. Dan Allah kada ka wulakanta shi. Me yasa ku da tokar? Dama ko yan wasa ne ba? Ko a fuska za ku sha ba? La Allah kada ka ce haka. To karfa sai hai ta daga da yake da na gonke shi ba. Za ka iya rasa idanunka yaro. Ya dai. Kuke ta wata magana kamar kuna wasan kwaikwayo. Dan uwa, mun kawo ta ne domin mu zuba ta a kogin Tungabadra. Dan Allah ka bar mana ita. Idan na bata ai na bar aikin lada. Abu guda zan yi. Ni da kaina zan zuba ta a kogi. Mun kogin Tungabadra gudu yake a cikin jikina. Ta ƙasa yake yowa. Ya kadar ku za a nan haka, ki je ki ɗaba ruwa ki sai ki wanke. Kaga, da Allah kada ka taɓa. Na ce kada ka taɓa. Tankare yayi ba haya a majami'a, wannan ba shine zai sa a ce majami'ar ta zama najasa ba. Sunan shi sai da. Ka ne aske kan da kyau ko? Shine baka aske gashin bakin ba? Dan Allah dan uwa. Da alamu kamar kun samu wata 'yar cakwakiya. Kana magana kamar baka san komai ba? A sa'in da ya tafi yayi magana da shi, da ido na ganshi. Rawar ta na Praba yake so yau da daddare shine ya faɗa min. Das dan Allah ka gaya min inda zan iya samun sa. Kada ka jefa ni cikin matsala mana. Da fari tsoho ya mutu yanzu kai ma an ka mutu ya zai da kungiyar wasa. Maza ka gaya min. Aina ne zan samu saida. Ni da gaskiya. Nan lace rabu. Kai me kace yanzu nan? Yanzu nan ka faɗi wata magana, ina zan samu saida. Ni ban ce komai ba. Kai Sami, ina kuma za ka tafi? Bayan wannan abin da ya faru. Ka ce wani abu ce rabu. Nan lace rabu wai? Yaushe na gaya maka haka? Ka zo mu tafi mu gama aikin mu tukunna. Mu je, ba faɗa maka zo yi ba. Yawwa, ka tsaya anan ya isa. Me ka tsaya kuma kana yi? Ka zo mana. To ai ga nan zuwa. Dama ba tashin hankali ne ya kawo mu ba. Yanzu zan shigo gidan sai mu karasa. Ba shi. A to shi. Me kake kallo ne haka? Bayan canji. Wa zai karɓi wannan kuɗin naki mai taga? Kwace kake so ka yi min ko me? Ban gane kina maganar za a miki kwace ba, kwacen me? Wannan kuɗin naki mai taga shine zan cuce ki akai? Ka ba ai ka bari in cuci wani. To ni me yasa da kika cuce ni? Yawwa malam, zo nan mana. Gashi ya zo. Wannan mutumin ba shi da canji. Ga wannan kuɗin kai ka biya shi in ya so sai ka rike canjin. To shikenan nagode. Ba komai. Barin je in samu canji. Can me? Canji na ce. To ba zan duba kuɗin ka gani mala'ika ce da shi. Ta yaya ka samu canji? To da me yasa ta ce na rike canjin? Ga ta ka tambaye ta mana. Racu baba? Kai duna. Kai racu baba? Kai duna. Zo ka biya ni kuɗi na. Wata hujjajjen rufi 80 kawai ta samu ta miƙo min. Ka san nan luce rubu? Na luce rubu ai wurin aikin haƙa ne, me za ka yi a can? Fitsari zan yi a can, za ka kai ni? Ko ma ina kake so ka yi fitsarinka ni dai da ka biya ni ai shikenan. Gare da kuɗin sa ai sai ya sha haula. Kai dai ka sani ban lamunci ka suburbuɗa mu a mota ba. An samu matsala ne domin ina hanyar zuwa Remo kan Magad ne mota ta samu matsala. Wani tsawon lokaci zai dauka? Kai me ki faruwa nan? Mota ce ta lalace. Waye a cikin motar? Ba kowa, ni kadai ne. Ina dawowa ne. To yi maza ka gaba ka bar nan. To A'a, ya dai, me kike yi a nan? Reno kan Magad zan. Ko za ku rage min hanya? Ina ne nan? Yana kusa da Naluce Rubu ne inda za mu je yanzu. Za ta iya shigowa, kai in ya so sai na ajiye ka a can Naluce Rubu. Sannan karasa dai ta Reno kan Magad. To ni kuma tsohon ka ne zai dawo da ni? Me yasa sai tsoho na? Me na sanyo yan gidan mu a cikin maganar ka? Karaman magana ce fa. Me na sanyo yan gidan mu a cikin? Kana so ka dinga jan magana. To me suka maka dan Allah? Haba da Allah mu je. Tsoho na fa kace. Na gode fa.
Ya nisan nan lacar bu daga nan? Kilomita 12 ne. Za mu isa can cikin awa 1 da rabi. Kai, kurin ruwa kake turawa? To ni zan tuka motar. Kaga, ka bari na tuka mota ta. Bai kamata a bari fasinja yana tuka mota ba. Kamar ya? Ina nufi ka banni na tuka mota. Ita rayuwa kamar kwai take. Ba wanda ya sani ko wannan tsako zai zamo ko kuma zai kare ne a waina. Me? Idan ka ci gaba da tuki haka zan kare a waina kwai. Yayin da kake tuki, ya kamata mutum ya samu yaƙinin rayuwa. Shin madan ke kina jin wannan yaƙinin kuwa? Da Allah ka lafa yadda yake tuki. Tipu Sultan, gashi ka sha ai. Amma ai mota ta zama shekakkiya. Wannan irin tuki haka, amma dai baka da aure ko? Nan ne nan lace rubu ko? Can ne kai sauri ka je ka dawo. Yadda nake kula da matata haka nake kula da motata, ba kamar kai ba. Lallai ka haɗu, ka saci kuɗin al'umma, ka shige jirgi abinka. Madam, ai rai da fa kenan wancan. Kadar ɗaruruwan miliyoyi gare. Ba ɗaruruwa ko dubbannai ba, miliyoyi gare shi. Kakana Budde Sultan, shi maɗinki ne, yana son ya ziyarci Makka, amma ba zai yiwu ba saboda bai da hali. Babana kuma, Pir Sultan, ya rasu kafin ya ziyarci ƙasa mai tsarki. Ni kuma Tipu Sultan, kullum a cikin tara kuɗi nake, domin in cika burina na zuwa ƙasar Makka. Fafutuka nake kowace rana ko da 200 na samu na hada. Amma ka duba wani ɓarawo tarin kuɗin da ya tara. Mu talakawa, Allah ya ba mu zuciyar nema. Su kuma barayi suna can suna sata kan banza. Tipu, so nake na jere nukan magar. Za ka iya tsar min da motar da za ta je can? Miliyan 1000 saboda Allah. Abin ai yayi yawa. Allah ya isa. To ni bari in hau sama zan ɗauki hotuna. Dubbannin miliyoyi saboda Allah. Dala Saida yana nan? Saida. Oho, Saida, tambaye su. Ya kika ga hoton yayi tar? Suna can suna ta karaɗe gari suna neman 'yan jarida. An yi ba ke bace ba kuwa. Ya aka yi? Sai da nake nema. Dan uwa. Wai wannan ne yake neman sai da? Akan me? Akan yanke harshe ko kuma akan fitsari? Shine wancan? Ba ni bane. Yana nan zuwa. Ku suburbure shi. Kai ne Saida? Ina yake faɗa min? Yana ina? Renuka Magat! Da gaske kai dan wasa ne? Kamar ya? Na ga yadda ka saburbuɗe su. Akan abin da suka aikata. Da ransu ya kamata na binne su. To inda wani a cikin su ya mutu fa? Ke me yasa naga suna binki? Wani shiri nake hadawa. Ni ma'aikaciyar jarida ce, shi yasa. Jarida? Rai da fa yana ta ku zake kuma kina ta 'yan kallo. Ci gaba da haka.
So kake ka ce aikin jarida na da aibu? Ta aikin jarida fa ake samar da labarai. Kwarai haka ne kam. Haƙura nawa ke da hankaka? Me nauyin kwanjaki? Wani kare ne yake bin wani kare kuma a ina? Shikenan fa jarida ko ba haka ba? Wa ke bukatar wannan shirman? Me kake nufi? Aikin jarida duk rawan nanaye ne. Za a tara mutane a rarrena musu hankali. Wannan kawai shine. Kana da abin mamaki. Ta yaya zaka kira aikin jarida da wannan nanaye? Kana bata lokaci Asho. Kai sauri ka zo mu tafi. Kudin ka tafiya yake yalla bai. Za mu je renukan Magat, yi maza ka tayar da mota. Renukan Magat? Da ku yi sauri ku karaso. Idan muka ƙara zurfafa haka za a samu matsala. To da ruwa ya fito ta nan taya zai shafi can. Ni ba abin da ya dame ni. Dole sai an fito da tifa 6,000. Yalla ba ne mai wuya shigar da manyan motoci wajen. Za a samu ambaliya ma'aikata za su yi makalewa. Ina jin karaju. Wani dan wasan ya zo ya labai. Wa? Wannan wanda ya je ofishin 'yan sandan nan. Ya zo nan neman ka. Kuma yanzu haka yana tahowa renukan Magat. Nan din zai zo. Ya zo din. Anan zanga bayansa. Kai jiman. Wake jagorantar nan bangaren. Madam, wai da gaske ne batun miliyan 1000 din nan? Dare za mu mai da miliyan 1000 su lalla mu sare da fasi ya kirga su. Ba zai iya ba. Ya naga jikinka na jini. Me yasa me ka haka? Saboda na yi musu fitsari ne a yankin su. Kenan idan mutum ya fitsari a can sai su turbure shi saboda Allah. Shine ni ma na gani. To amma kai ba dan wasa bane? Ka taho wannan nisan dan kai fitsari. Me kuma laka yaran nuka Magat? Madam Zaraka. To ita wani irin aiki take yi? Tana aiki ne a gidan rawar nanaye. Amma kai da barkwanci kake. Na san wasa kake. Dan matso kusa. Ka san dandalin wasa na Gemini? To ayacin take aiki. To ni dai ban yadda ba. Ai da nama kama da dan wasa? Ina a'a. Ko kadan. Aha, to ita ma kamar haka ne. Wannan motar sunan budurwata ta farko na sa mata da Allah ka tuka a hankali. Kuma bayan haka nan ne ku duddufin gaggan mako? Sai dai a suna kawai. Ba wani gangan ma kuma yanzu sun riga sun haƙe komi. Ka ce kai bako ne a wannan yankin. To ya kai kasar tsofaffin tarihin nan? Nan garin su kakana ne ai. Da gaba ɗaya wajen duk jeji ne. Hakon albarkatu duk shi ya kashe wajen. Madam ke ma nan ƙauyen kakanki ne? Wannan shine al'ajabin harkan ma'adanai. Wannan gurin yayi kaurin suna wajen azarta mutane dare ɗaya. Kai wai tukunna ka ma iya tukin nan makuwa? Ka amsa min tambaya ka iya tukin nan kuwa? Ba abin da zai faru tukunna ma me ya faru? Idan ni nake tuki kara ɗaya kawai motar nan take yi. Amma idan kai ne komai a jikin motar kara yake. Idan har ka iya tuki ya komai zai ringa kara a jikin mota. To ai duba ba abin da ya faru. Ni ba na yin gudu da raziyata. Dan kawai kai dogo ne sai ka ringa tuki yadda kake so? Shiga mota to mu je. To malam mu dai ka tuka mu. Yaya! Kai ne ka harbi mota mu da dango ko? Zaka sani. Raziya ta ka harba da dango ko? Zaka sani sai na burbude ka. Sai ka sha san bada da mazga a ido ga ido, kunne ga kunne. Hakori ga hakori, huda yaro ne da Allah ya ma sai na ma rauni yaro zaka ka tsani shi mana haba. Karamin yaro ne fa. Karamin shaidani dai. Kin je da daddare kaka take ta kuka. Kaka? Na'am. Mama ina son tambaye ki. Kin sani ne? Yaro. గతించిపోయినవి కానీ babanka shi ne Ramamuti Naidu, sarkin daji ne shi lokacin kana ta. Mahaifiyarka tana da kani sunan shi Karnati Cakramati, shi kawun naka gaure ne na maciji da kuma lege. Kwananka 4 baka zo gida ba, ina ka shiga ne? Kaga ga mai gida nan ma ya zo. Yaya haba yaya, mene yaya? Duk waɗannan kwanakin da baka nan ina ka shiga? Wayo yaya kai wato kana son kuɗi sosai ko? Ba abin da ba za ka iya akan kuɗi ba. Maza ka min a ina ka ɓoye, ina ka ɓoye? Me gida me yake faruwa ne? Wannan yaron kayan mai yake sayarwa. Menene wannan? Me wannan? Maza ka gaya min a ina ka samu. Na ce a ina ka samu. Yaya wallahi yaya. Fito da shi. Na ce ka fito da shi. Zo nan. Gofa na tayar da mota. Karamin yaro ne haka ne a bisa rashin hankali. Wannan ne yaron? To a wannan shekarar nashi har kisan kai yayi. Kin san da haka kuwa? Idan na kai shi gidan kurkuku na shekara 10, ai zai
Na girma. Wuri ki tashi mu gudu ta zo mu tafi. Kai ba mutum bane kai. Idan ki abu ɗaya ne ko ba haka ba? Wannan yaron ma har ya fi ni ko? To shikenan ni ne bare ni ne daban. Shikenan tunda an ware ni. Ke ma ki bi shi. Kanita. Layi gudu mai tazara ina ɗauke da kai. Ina cikin firgicin kada a kama ni. Shi ne Tsibarmanyam ya ce shi zai rene ka. Da alamu babanka ya taɓa yi masa wani alheri ne a rayuwa. Ni ma har da mijina ya haɗa a lokacin da ya kashe iyayenka. A lokacin da ya hijira na canja gari na dawo ne domin da karasa rayuwata a nan. Gashi sun baje gurin ya dawo fili baki ɗaya. To amma shi ba an ce ya mutu ba? Wasu suna cewa ya mutu, yayin da wasu suke cewa guduwa ya bar nan. In kin gan shi zaki iya gane shi? Shekaru 25 da suka wuce siriri na shiga kuma yarinta. Ka kuma mutum canza yake idan ya girma ko? Bai yiwa idan na gan shi iya gane shi. Yanzu yaro, na san dalilin da yasa kakanka ya ce a zubar da tokan shi a wannan ƙauyen. Domin ta hakan, addu'ar da za ka yi mishi za ka haɗa da iyayenka. Za ka yi ɗan nan. Ya dai, ya naga 'yan sanda da yawa a nan gun. Anya kuwa da gaske, kai dan wasan dandali ne kamar yadda ka faɗa. Tipu, ba wani hanyar ne? Za mu iya bi ta wancan ɓangaren madam. Za mu samu hanya amma sai mun sauka ta ƙasan wancan dutsen. Ka jira mu anan, za mu dawo mu same ka. Kai in jira ku kuma kuɗin mota ta fa. Kuɗin mota ta fa. Kun san fa yana so in je Makka. Haba da Allah kuɗi na. Kuma na ziya sai ta tsine muku. Yalla bai za su biya ni kuɗi na fa. Yalla bai na kiran ka. Gashi maza je ka. Yalla bai guduwa suka yi ba su biya ni kuɗi na ba. Waye? Wani dan wasan dandali ne da wata ma'aikace dandalin wasa. Dandalin wasa? Shi dan gidan wasan Surabi ne, ita kuma yar gidan Gemini ce. Ba fa Gemini na gidan talabijin ba. Daga ina? Gabarya. Daga ina suka hawa motar? Kusa da nan lace rubuta hau yalla bai. Shi kuma daga Bellari. Tafi. Kuɗi na ko kwandala ba su ba yalla bai. Ku tashi da dare ni so nake da tabbata. Har fa da wasu dan ya je ya fitsari. Yanzu ba mu da yancin fitsari. Akwai motoci da yawan na hawa motar ka. ba. Motocin tifa 6,000 suna jira, amma hakan ba zai yiwu ba. Yi mashi bayani mana. Yalla bai ai hakuri, an samu wata matsala ne. Me faru? Amma hadar parlametu ne aka samu matsalar. Da muka haƙe wurin shine ruwa ya ambaliya. Yanzu akalla ma'aikata 100 sun mutu. To sun riga sun mutu ai me kuma zamu iya yi akai? Dole mu ciro gawawakin nan. Kai bai zai da wasu gawawaki. Kayan gawa zamu yi ko ta ƙasa. Sai da ka je, ban damu na san yadda za a yi ba. Lallai ina so a fara aiki nan da minti 30 maza. To ya labai, kuma je. Ku gaya mun maza yi magana.
Waye ba ku makamai? Yi magana mana! Cakarabati! Cakarabati? Yalla bai! Ka tsorata ne? Jin sunan Chakravarti ya razana ka go? Ka dauka Labai, wancan fadafi ne, ya san da Chakravarti yake. Ku kamo shi! Muje! Ya dai, me ya faru da su? Muje, a hankali, a hankali. Daga saman dutse suka fada ruwa, motar su ma ta yi kaca-kaca. Baba, yan jaridan nan ce wacce ta zo lokacin da aka kona ƙauyen. Mai wa shi wannan mijinta ne. Malama. Yallaɓai, wannan yarinyar fa ta haɗa bayanai da yawa. Ta yi aiki mai zurfi, ta kuma tara hujjoji da yawa. Yallaɓai, ga jami'in nan ya zo. Maraba ne bangaren fa.
Yanzu shekara ka nawa kenan da ritaya? Shekara 5 yalla bai. Ya yaran ka suke? Suna lafiya yalla bai. Na baka miliyan 2.5 akan kashe min Chakarbati. Sannan ku ce ta misayan wuta kuka kashe shi. Ka tuna? Na tuna yalla bai. Shi kuma Chakarbati nawa ya biya ka? Chakarbati kuma? Mana Chakarbati nawa ya biya ku akan kada ku kashe shi? Tabbas mun kashe shi yalla bai. Karnati Chakarbati har yanzu yana raye. Har yanzu yana raye. Gaya mun nawa ne ya biya ku? Nawa ya biya ku akan kada ku kashe shi? Yi mun bayani nawa ya biya ku? Nawa ya biya ku? Yi bayani. Miliyan ya bani yalla bai. Ya kaji fa. Lalle ku yi maza ku samu Chakarbati ba tare da wani bata lokaci ba. To yalla bai. Wannan yan jarida tana da bayani da yawa a kaina. Lalle ku ne mota da wannan Ashowk din da suke tare. Tsayuwar me kake kuma je ka. Ya dai, mai gida ko yana nan? Alex. Sai kuma me ka nada da kuna tare da dafika? Ni ba inda muka je da ita yalla bai. Sai kuma waye taimaka muku? Faɗa mu, yi magana mana. Wato yaron kwarai ne kuma gashi yayi karatu. Wato ya fita neman saida ne domin ya yanke harshen kawunsa. Wato shi gashi mai zafin rai ko? Wannan ɗakin rawar shine zai dawo ɗakin kwanan mu ko? Ba ma iya na wannan dare ba. Zai dawo ɗakin mu ne na sauran dare ma masu zuwa ran gaba. Shin akwai wata sanayya tsakanin shi da ita wannan yar jaridan? Wani ne dai ban sani ba gaskiya. Wayo, ashe bima ne? Ni agunka ba bima bane. Ni yama ne mai ɗaukar rai. Ke caka! Irin wannan ƙarshen ne ya dace da kai. Ko shi zai halarci wasan ka. To ina ke da kyalan kenan? Ratina Praba ta zo ya labai. Sannu na shugaba. Sannan ki dai. Ka yi kyau da fitan nan ta soja. Ke lalla ba soja bane. A matsayin bima na fito. Ai duk da haka ma ka haɗe. Ke yarwa ina wannan dogon yake ne? Ai na dauka kuna tare. Ina muna tare da baki ganshi ba ko yana aljihuna ne duba ki gani. Kai da na ku tare kuma me yasa ka zo kana tambaya ta? Shiga ciki. Dakata dai. Ba magana ka ga ina da ita ba to ka bari in karasa. To gashi ku yi magana. Me irin wannan ya zaka hankado min ita? To ni dai dan Allah ka bari abu na ya armashi. Armashi daukaka ko ma dai me? Aje a karata ni dai kawai a bani kudi na. Kudi kuma? Da wai kudin nawa ne ba za a biya ko me? Ba dai kudi kake so ba? To ke shiga ciki zan biya shi. Shi zai biya ka to. Da fara kin ce wani dogo ne zai biya. To ya kuma wannan dan kwakudin ne zai biya? Zai iya biya ne? Zai biya ka mana. 80 kawai yake bi na. To yi kenan. Ke nawa kika ga masa? Kai 80 ne. 80 kake banta ba? To zan dada ma 20. Kaga 100 kenan zan baka. To tsohon ka ne kenan zai cika min 4,900? 4,900 kuma? 5,000 nake bi. Gaba ɗaya kan na takardar zagaye da ita. Sannan shi ma wannan dogon na dauke shi. Wani yaro ya harbi mota ta da danko. Yawa kai duna. A ina ne ka ajiye mana Ashowk? Ka je ka tambayi malamin duba ni sai na je Saudi. Saboda haka kuɗi na. Saudi kuma shi da yace zai je America. Gaya min ina ka ajiye shi. Maganar Saudi. Ni nake so na je na yi aikin hajji ko baka gane ba. A'a to ka tsaya mana. In tsaya saurari me to? Ni kawai aban kuɗi na. Kaga. Kuɗi na ka tsaya mana ka ji. Aban kuɗi na. Yalla bai ya jikin naka. Yawwa kawo mai ruwan zafi. Kada ka damu dan nan tana farkawa za ta dawo daidai. Yalla bai ya jikin naka. Da kuma na iyalinka. Wannan kuma me yake yi? Boye ta nake yi ai. Me kenan? Ƙasa mana. Wannan can la'anannun komai suke sacewa. Idan bamu da abinci ƙasa ce take bamu. To idan aka sace ta fa. Shi yasa nake ɓoye ta a cikin ruwa saboda kada su ganta. Sunansa Faidera Ju ne, amma ana yi masa inkiya da turbaya. Mutane suna tanadin kuɗi amma shi tanadin ƙasa yake yi. Kan shi ya taɓa ni. Da Allah ka nemi guri ka zauna zan kira ka idan komai ya kammala. Shin ku za ku zo kuwa? Mu ba za mu tafi ba. A nan mahaifan mu take. Kuma a nan za mu mutu. Me za ku ci gaba da yi a nan kuma idan an kona daji? Ko kuma me za ku yi a birni? In ka mutu a nan za ka samu masu binne ka. A birni ba wanda ya damu da kowa. Ba za su bar mu rayu a nan ba kaka. Yaro da Allah zo ka zauna a nan. Hakan da ka same mu a ciki ya zama mana jiki. Tsuntsaye sun yi fuka-fukai so suke su tashi. Tsuntsu ya fuka-fuki ya zaka na shi tashi kaka. In dai kuna so ku rayu dole sai kun bar nan. Kuma ci gaba da rayuwarku ya dogara akan hijirarsu. Ka bar su tashi kaka. Jajin ma gashi gaba daya. Duk gashi an gone shi.
wuri ya dawo tamkar makonar gawa. Don Allah mu yi mu bin nan wurin. Yau ne ranar shagalin uwar gumaka. Ku tsaya kwana wannan. Wani shagali da Allah, ana ta kona rayuka nan ke kuma kina magana wani shagali. Ko da ana kona rayuka mu dole ne mu bikin shagali. To amma shi shaidanin da ya rusa mana rayuwa har yanzu yana raye rai daffa. Sai bayan mutuwarsa za mu yi shagali. Ko uwar gumaka ce ta kashe shaidani, ko rama ne ya kashe rabana. Mun ga lokacin da suka yi ne? Amma ai muna shagalin murnar an kashe tantirin mutum. Ko da a ce rai daffa ne ko kuma wani tantiri daban. Ya kamata mu bikin murna da fatan cewa kowane tantirin azalimi zai mutu. Hakan zai yiwu. A ranar biki kone shaidani ake yi. A wannan dare ku fashe kansa sannan ku yi murnar biki da kuma shagali. Kai yaro, za ka fasa kansa? Kin gane ni kuwa? Ni ce fa. Wacce kika samu lokacin da aka kona mana ƙauye? Baki gane ni ba? Kai yaro, me kake kallo? Wannan shine kan shedanin da ya lalata muku rayuwa. Fasa shi. Maza ka fasa shi. Dake shi.